masoyiya ta kinji ne sakon na kiledu. Da so cikin duniya ba zan da shi ba, wanda baya so na tambaya mai ya gaji a zuci. Da ce da nutsuwa yau na yi ne ban yi rashin gani ba, wadda ni na ba wa zuciya da rai ba ta ba da ni ba, ba ta so ta gana damuwa a ranta ba ta so ba, da kin aminta sosai da ni ba zan rabo da ke ba. Kasa koyaushe jikinta ba ta samu yafi, sannan kula da rike tarbiyarta ko da ana fa zafi. Na aminta ni da so zuciya ɗauke ta yafi, ta aminta so da ni za ta yi samun tana gari ba. Aminta ta bani komai ta yaza na barta, mai kushe da so ko kuma tsegumiya yayi ragin fahimta, sanadin sani aka samu komai ba zai ce na barta. So ki sa nutsuwar zuciya ban yi rashin gani ba. In ba so na ce ba za a yi gani ba, wanda baya so a rai damuwa ba ta rabo da shi ba, wanda ni na gane shi ne abin so sai na rike da dama, wanda baya so na tambaya mai ya gaji a zuci.